بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ومولى على سيدنا محمد وعلى آله حق قدر الجلال العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته ورحمة الله sannun da rikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka na dandalin sha'irai. Shirin dandalin sha'irai shiri ne wanda wannan channel namu na Itaciyar Faida TV ta saba kawo muku shi duk mako, wanda a wannan mako ma mun yi babban kamu. Ba za ku ji daga baki na ba, zan so ku ji daga bakin shi domin jin da wa muke tare. Kuna tare da wa? Assalamu alaikum. Na tare da Bello M Tukur wanda yake zaune a anguwar Tukulma garin Kwara. Masu kallo da saurare za su zo su ji takaitaccen tarihin Bello M Tukur. Shin wane ne Bello M Tukur? To alhamdulillah, wato shi dai Bello M Tukur mutum ne wanda aka haife shi a garin Kwara anguwar Tukulma, sannan an haife shi a 1993. Yayi rayuwarsa ko ince nayi rayuwata a cikin garin Kwadan din, anan nake rayuwa gaskiya. Gwagwarmaya na karatu yaya aka yi? To alhamdulillah, na samu karatu daidai gwargwado a wurin mahaifina, kafin nan ya ɗauke ni ya kai ni wani gari nan wajen House of Assembly, wato Urujuli. A nan na yi karatu na sauƙi Alƙur'ani mai girma, na dawo na samu dama daɗa dawa na ba da jimawa ba, aka min sauƙa da aka mini sauƙa, daga nan kuma ya ba mu dama muka kama karatun littafa da ni da ƙanina. Alhamdulillah. Sai dai Bello M Tukur, shi menene abin da ya baka sha'awa ka faɗo wannan harka na ibn manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yanzu kake ciki sunna? To alhamdulillah, shi harka na ibn manzon Allah abin da zai baka sha'awa a cikin sa gaskiya yana da yawa. Amma dai ɗaya daga cikin abubuwa zan ce tsananin muhabba, ma'ana soyayya, da abin da kake da kuma shauƙantuwa da kaji ana yabon kai ma har dai kaɗan ji a ra'anka, a ra'ayinka ka fara da gwaje-gwaje, kuma da yardar Allah, Allah sai ya baka wannan dama har ka cimma nasarori a kamar yadda ake ciki yanzu. Alhamdulillah. To kafin mu je nisa a cikin wannan shiri namu, shin Bello M Tukur yana da wani shehi ne wanda ya ɗauke sa a matsayin madubin rayuwarsa a cikin ɗariƙa, ko kuma shi ne shehin kansa? Alhamdulillah, gaskiya ina da shehi, wato murabbina Shehu Ahmadu Tijjani Kwadan radiyallahu ta'ala anhu, shi ne shehi na, wato murabbina. Lallai ina da shehi. To alhamdulillah, lokacin da zaka fara yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nemi izini daga gurin shehinka ne, ko kuma dai kawai shehinka ji ya yi ka fara wannan harka na yabon manzon Allah? Alhamdulillah, lalle shehina na nemi izini a gare shi na fara wannan harka da nake ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai kamar yadda na gaya ma, shi al'amarin da ke kan faruwa ne da kaɗan kaɗan. So na jima gaskiya yana rubuta su kamar in ce a ɓoye haka. To yana rubuta su a ɓoye-ɓoye haka, sannan na sanarwa mahaifana, har ma na ɗan karanta mahaifina yana da rai a lokacin. Na karanta masa ya ji abin da ya kasance addu'a a kai, sannan kuma shi da kansa ya mini izini har ilau na je ni ga shehi na sanar da shi. Da tafiya dai tana ci gaba da tafiya har aka kai ga matakin da ake yanzu. Ina tare da wannan shehin, ban canza ba, ina nan har yanzu. Insha Allah. Alhamdulillah. Malam Bello M Tukur, lokacin da ka je studio da waka, shin ya ka ga yanayin abun? Shin ka samu yanda kake tunanin za ka samu wake yi haka ka samu, ko kuma ka ga wani sauye-sauye? To alhamdulillah, gaskiya ni ban taɓa ma shiga cikin studio ba, sai da na ɗauki waƙa ta na tafi da ita.
ai nan doki waka ta na tafi da ita ai nan ne na taba shiga cikin studio na ga yaya ma tsarin studio yake kuma a wannan ranan har na bugo abunda kasiduna guda biyu wanda na bugo a ranan da na fara shiga studio ranan na shiga a ranan ne alhamdulillah wace kasida ka fara bugawa na bugawa ba na'am kasiduna na fara bugo su guda biyu wato akwai wata kasida da ne mata take da masoya da na'am sannan akwai kuma wacce nayi na maulidi eh na yau muna murnan maulidi na'am na murnan maulidi da dai na'am sune kasidun da na fara guda a cikin wannan kasidu guda biyu zamu so ka rera mana guda daya mu da masu kallon mun san zamu so mu ji wannan kasida wanda a cikin wanda ka fara bugawa din na'am zamu so mu ji guda daya a ciki alhamdulillah cikin sigar waka na'am lalle ta maulidin ita muka yi yauna murna da zuwanka mustafa da hakoyin baiwa ya assalatu salamu alayka mustafa dan hado da mubika dan ilahu makagir ranka san ka ne ya rike da yabon ka mustafa da hakoyin baiwa na'am alhamdulillah madan baran ba sai mu ci ka tayi mana wannan to kwatsan ga ka kashi mu cikin mawaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma si manzo Allah ya yaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kungiyoyi daban-daban na mawaka shin lalle in tukuri ya fada cikin wata kungiya ne na yaban manzo Allah ko kuma kawai yana yaban manzo Allah ne shi zaman kansa bai da wata kungiya da yake tafiya a cikin ta Alhamdulillah ina cikin kungiya ta Shuarau Islam Mudda Saidul Anam wato wacce Maulana Sharif Rabi Usman Baba radiyallahu ta'ala anhu ya assasa lalle ina cikin wannan kungiya diman daima insha Allah alhamdulillah waye ubangidanka a harkar yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina tare da wato magajinsa wato magaji shi Sharif Rabi Usman Baba na'am wato Alhaji Barhama Adamu da Manda wanda yake shugabanta ta a wannan jiha mai albarka to jihar Gombe na'am lalle masha Allah daga fara waƙoƙinka zuwa yau kana da waƙoƙi guda nawa abuje ku abuje abige na'am ina da waƙoƙi akalla takwas na'am to rubuta tu kuma ba gaskiya rubuta tu suna daya wanda bazan ya gaskiya ke sama a wannan lokacin gaskiya eh mun zamu suwa kimanta mana muji gaskiya dai kai da akan kuma da dai kai su da dama dai a rubuce saboda ka san yanayin rayuwa na buga kasida kowane abu yana da lokacinsa da damansa na'am lalle masha Allah wani nasarori ka taba samu a cikin wannan harkoki ne mai manzo Allah alhamdulillah nasarori an samu da dama dan ta wannan zama da nayi anan shi ma wata nasara ce lalle an samu nasarori da dama na zahiri da na batini alhamdulillah na'am a take shi ne wanda ga mana ba saboda kada mu dan lallaba gobe ai ba wannan bane na'am gaskiya kasancewanka sha'iri na yabon manzon Allah shi kadai wata nasara ce wanda a duniya sai wanda Allah ya zaba yake ba na'am to dan haka indai ka tsinci kanka a cikin wannan halara kawai kai ne nasara ne nasarori kuma za su rinka biyo ka zahiri da batini wanda ka sani da wanda baka sani ba gaskiya an ci nasarori da yawa alhamdulillah ya nane to masha Allah a rayuwar duk abinda ka ci an samu nasara to kalubale yake zo wani lokaci kalubale ne ma ke faruwa kafin nasara to wala kalubale aka samu wannan tafiya to alhamdulillah duk inda aka ce ma nasara dole akwai ire-iren wannan to shi ma dai kalubalen ba a ce babu ba saboda dole ne ka dauki wannan tafiya zaka sha bulala na zahiri da na batini sannan kuma zaka haɗu da imtihani ta kusa da kai da kuma nesa da kai na'am to wannan ma dai
abuni wanda yazo ya wuce alhamdulillah a maskallon mu da sauraron mu muna cikin wannan channel namu mai albarka na tashin Faida TV inda kuke sauraron shirin dandanin shairai inda muke tattaunawa da Sadi Bello El Tukur Jarman Alhaji Barhama Adamu da Manda radiyallahu ta'ala anhu dai daga cikin masasan shairan Shuarau Islam a yammu tudi ba local government a ba tare da mun cika kullu surutu ba za mu so mu dan ji hutu na rabin lokaci amma hutun ba za mu gurku ba kai ba dole za mu dan hada ku da majalisi na shi wannan shairi domin ku ga yanda ke gabatar da majalisin sa barkamu da dawowa cikin wannan shiri a Sadi Bello El Tukur a cikin majalisin ka kamar yanda muka kalla tare da masu kallon mu yanzu mun ga yanda yake majalisi kuma alhamdulillah kana shokantar da mutane to kuma sai a bayan ka wanda yake maka amshi sai muka ga kamar ɗaya ne kuma daga cikin jigon shairai na wannan local government din ya mutu wato Sadi Aliyu Haidara shin ya alakar ku yake da shi wanda har ma gaira baka amshi a cikin fagen filin majalisi to alhamdulillah gaskiya Sadi Aliyu Haidar aboki ne kani sannan kuma alakata da shi mai girma ce musamman ma da wannan harka ta hada mu ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya alakata da shi mai karfi ce sosai gaskiya masoyi ne sosai kuma gaskiya muna son shi kuma sosai alhamdulillah to masha Allah Allah ya kara dangon zumunci a cikin shu'arau islam su wai annanka kamar mutum to gida da waje gaskiya cikin amintata ta gaskiya a cikin ungiyar shu'arau islam da sai da nan haqiqi na gaskiya Sadi Abdullahi Suru shine haqiqi na a tafiyar shiri na'am sirrin bege sirrin bege wato na'am mala Abdalla sirrin yabo shine haqiqin aboki na na farko na'am sannan idan na shigo nan cikin fadar jaha gaskiya bazan manta da wani wanda ya kasance ya zamto min jigo na wasu al'amura na rayuwa na da nake alfahari da su ba wato Sadi baban gida ne Barhama na wato gaskiya shi ma mutum ne haziki wanda a cikin wasu al'amura na na shi'iri yana daga cikin wanda na cimma wasu nasarori gaskiya ta dalilin sa na sannan bazan manta da aboki na kuma makwabci na ba wato marafan Alhaji Barhama Adamu da Manda wato Barhaman fadan shi ma gaskiya amini na ne na kusa da ni makwabci na ne a gida sannan kuma duk wasu shawarwari su ta bangaren shi iri shukran alhamdulillah yakan samu na ni ma kuma nakan samu sa na gaskiya
alhamdulillah wayannan mutane guda uku ina alfahari da su a cikin halarayen babban manzon Allah. A cikin waƙoƙinka da ka sake guda takwas, wacce waƙa ka fi so? To, gaskiya duk ƙasidar da ya zamana kayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya a bar soci a gurinka. Dan haka wacce ka fi so? Babban aiki ne. Saboda damuwar. Wacce ta fi fice? Damuwar a nan? Ba kai da kayin ba, ba ita da kayin ba, shin waye kaiwa? To dan haka shi da kaiwa ɗazu, shi kaiwa yanzu, kuma shi za ka yi wa anjima. To wanne ne ba wanne ne ba? Kaga gaskiya duka. To wacce ta fi fice a cikinsu? Gaskiya wacce ta fi fice wanda na samu ta samu tafiya da nisa haka. Gaskiya ita ce ƙasida ta Hailala. Za mu so mu ji wannan Hailala. Cikin sigar waƙa? Kwarai kuwa. La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Ya assalatu salamu alaika Mustafa da hadole mu bika dan ilahu makagirin ranka sun kane ya rike da yabonka Mustafa da hadole mu bika ya askarayar da gayar jijjanka dan ashi ka kure bautarka dan salatin sa ne aikinka shi kadai ka kira fadarka ku ka tauna da shi sirrinka. Assalamu alaikum nabi Mustafa da hasabun yayi kai ka zo ka da juyin yayi son kani na rike ba juyi har gaban abada zannai wayo Allah ina yin kuka dan yaban ka ya nemi suka babu kayan da zan iya dauka tallafa mini in taya banka Mustafa da hasani in bi ka a cikin wannan waka taka akwai wato inda aka ji kana cikin tsakiyar waka kawai sai ka yanke ka koma rafi rafin kirari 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 shin menene abin da ya baka sha'awa ka sa wannan duk da mun ji baka yi mana ba? Gaskiya sa wani raps mai tafiya da sigar kirari da nayi a cikin wannan Hailala shine shi halar mu manufar mu tusawa al'umma sun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam damuwar mu kowa ya zama na masoyi maiki manufar shi iri so alhamdulillah sai na waiwaya na duba mafi ala idan na je kamar studio zaka samu samari a su ko takardu su so house hip hop arabs so sai zama na kamar abu ne wanda yakan dan tafiya da zamani. Wannan shi ma yana daga cikin dalilin da ya sa na ci to bari na sa wani siga a ciki na wannan kalan salo cikin wannan abu ne saboda mu jawo wasu ta wannan siga. Za mu suwa da mana wannan farko mun dan gatanta. To alhamdulillah. La ilaha illallah uzani fara baituka gare ka sidi ba anni basira in ta yin yabonka har maza su gyara da na faɗi ka min izina sa su dusu sara don darajar mai yarwa naka mai basira don matsayin zulma arifin da bai da tsara idan isar ka an kai komai mai buraka mai yabonka babu wai kushi ya kama haka mai kin yabonka rabbi za ya bashi sarka ga mu nan dukkanin mu mun taho gare ka ka ba mu dukkanin wani sirri na yin yabonka dan isa ta jikan ka shehu mai dariƙa dan shi in ya su mai shari'a da haƙiƙa ku ban wuri in durkusa in gaida shi uban mu zairi da baɗi ne kushi yake ta ba mu shehana tijani ko ku ce imamu na aha babu babu wai ku shine shugaban mu ruwan yabo ga Mustafa gidansa za ku samu gare ka mun ka durkuso shi ku ƙara ba mu rabbi dan isar rasulu kare shi da illa cika isa da martaba ƙara masa jimla dukkanin mai kinsa sashi a jalala don hidima annabi yo don dan mihima alambu labu tasko e to ko don hidima annabu nr da sai da kace dima junta don hukube arungara kuma min don boyi dimi koyin ku ga edoma
ولربين كيدو إنني أن بيجو ولا بما كدو إتو أهان كلا تباجو إندي أن بيلو إم تكلم أن بيجو شيوخ أن شيوخ تيجان إمامي جو أن تكلم إيكو دينج أن بيجو نعم أكادرين دارزين هدي يا ريم أجيك وين وانا يا ريم الحمد لله وانا يا ريم دنا قاريجي فلاتنج نعم الحمد لله ما سو كلامو دسولانو سنجي أنتي أنا تتولى وادا دنيا إم تكلم kuma jarmala Alhaji Barhama Adamu da manda shin ya alaka ka take da Alhaji Barhama Adamu da manda alhamdulillah alaka ta da Alhaji Barhama Adamu da manda wato mai gidana gaskiya alaka ce mai karfi sosai sosai da sosai alaka ce mai karfi a tsakanin ya da shi na alhamdulillah daga kusa da karshe a cikin sha'irai da muke da su saboda nakan yawan jin kana waƙoƙi da wasu sha'irai shin da wani sha'iri ne kake jin daɗin yin waƙa tare da shi alhamdulillah sha'irin da nafi yawan ma waƙa da shi wanda har yanzu ban taba wani haɗaka ba wacce ta kasance babu shi wato shine wanda na fara maka magana akan sa wato sai dai Abdullahi Sur na'am gaskiya babu wata waƙar da na taba yi wanda aka ce akwai wani dai akwai wani kuma babu shi a ciki na'am duk waƙar da na taba yi na hadaka gaskiya akwai shi a cikin ta na'am lalle masha Allah wani kira zaka yi wa ɗan uwa sha'iri da kuma masu son shigowa cikin wannan shiri to alhamdulillah kiran da zan fara yi akan su sha'irai kwanciyar mu sha'irai magana ta Allah sai mun rike wasu abubuwa mun watsar da wasu abubuwa sannan mu cimma duk wasu nasarorin da muke son cimmawa a nan duniya da ma kiyama wato dole ne mu cire riya dole mu ne mu cire riya sannan mu daina abu na alfahari a son duniya a son wani daukaka a kokarin burge wani a wannan halara ta yi ma'aiki mu cire zaman alƙiblar mu abinda muke sannan cikin shawarwarin da zan bawa ɗan uwa sha'irai da kuma duka dai mu mu rage mu cire hasada saboda hasada gaskiya tana tauye mutane da yawa kunci tana ma tauye duk wani al'amura na rayuwa inda kace zaka sa hasada ci gaskiya ba za ka samu cimma nasarori ba a cikin al'amari sannan sai masu son shigowa harkar nan tana da daɗi da daɗi da daɗi wanda baki gaskiya ba zai iya musalta ba amma na kamar yadda na yi kira kafin ma a shigo wannan abubuwan da na yi kira a kansu ina roƙon mu kiyaye su sannan mu tsaya wa neman ilimi saboda bayar da za a yi mu zo mu ce za mu yi abu ba mu da iliminsa gaskiya abu ne kamar wanda zai ba da wahala haka gaskiya ina kiran mu akan mu dage da neman ilimi musamman ma akan bangaren da muka fi damuwa da shi mu dage da neman ilimomi kowane part kowane bangare mu dage da neman wannan ilimomi alhamdulillah daga ƙarshe bayan tukuna yana da mata ne ko kuma gaskiya wato billa am tukur jarma bai da mata sidiniya sidiniya to Allah ka wata gari amin da wato Allah duka masu kallon mu da sauraron mu a nan wannan shirin yanzu karshe inda muka tattauna tare da Saidi Billa Tukur Jarma Alhaji Barhama Adamu da Manda tare da ni mai gabatarwa Muhammad Hashim mai hasken rayuwa sarki yake Alhaji Barhama Adamu da Manda a madadin wanda suka lura mana da kayan sauti da shi wato mai nuna da kayan sauti sai da Abdullahi Sabo Alfaida ni da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa ku wani mako